fitina karama don son zuciya sai a mai da ita babba. A babin nasiha zan yi magana akan mutum uku, Adam A Zango da Aminu J Tawun da kuma wanda ake kiransa da Horo, sai kuma magoya bayan bangarorin biyu, da masoyan Adam A Zango da masoyan Aminu J Tawun. Abu na farko shine ku ji tsoron Allah. Abubuwa guda biyu da masoyan Aminu J Tawun da duk wani mai hankali da basu ji daɗi ba su ne kamar haka. Na ɗaya, zagin wanda ya rasu. Abu na biyu, zage-zage a cikin maganganunka ka wuce nan. Aminu, matsayinka ya wuce wannan zage-zage. Sai na biyu, wanda ake kira da Horo, a cikin faɗan kai ma kana da kasanka mai yawa. Kai ma kana da laifi guda biyu kamar haka. Na ɗaya, ka ce ya faɗa maka sana'arsa, sai ya faɗi sana'arsa har ya kai ga inda aka kai a yanzu. Abu na biyu, sai ka ce kana nan a kan bakanka sai ya ƙara faɗa ma sana'arsa. Wannan izgilanci ne, bai kamata ba daidai ba ne. Adam A Zango, kai ma laifi biyu kamar haka. Akwai masoyanka wanda sun shiga wannan fada, waɗansu ka san su, waɗansu baka san su ba, amma dukansu bidiyo ƙwaya ɗaya na su yi ko su bari yana ƙarƙashinka, sai ka hana. Adam A Zango, ina ƙaunar ka ƙauna irin ta musulunci don Allah ba don wani abu ba. Abu na biyu, Adam, me yasa duk lokacin da ka samu matsala da iyalinka babba sai al'umma ta sani? Me yasa idan ka zo rabuwa sai duniya ta sani? Waɗansu za su yi tunanin 'yan jarida da social media suna ƙara rura wutar irin wannan rikici. A 'yan fim an yi da dama sun rabu da matansu, ba ta faruwa a kansu kamar abin da yake faruwa a kanka. Wallahi ba ma jin daɗi abin da yake faruwa tsakaninka da iyalinka ko waɗanda ka rabu da su ko waɗanda kake zaune da su a yanzu. Horo, ina ma rantsuwa da Allah akan abin da na sani. Wallahi na taɓa ganin mabuƙaci, na kira Aminu J Tawun na ce ga iya abin da zan iya, kuma wallahi ya kai abin nan. Wanda aka kai wa ya ce ga saƙo ya iso, wallahi Aminu J Tawun ko naira ɗaya ban bashi ba, kuma ya kai. Shi ya nemi kuɗin mota, shi ya nemi garin nan. To a nan gurin aiki ne guda biyu, da wanda ya yi da wanda ya taimaka aka yi, dukansu Allah ya magana a kansu. Allah ya sabkar da ayoyi birjik masu yawa. Allah yana cewa yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati lakin ar-rasula wal ladzina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun, inji Allah. Shi taimako akwai wanda yake da dukiyarsa, akwai wanda yake da jikinsa da gabansa da karfinsa ko da bakinsa. wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari ulaika humul muflihun. Abu na ƙarshe, dan girman Allah, dan darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda zai magana ya faɗa alkhairi ko kuma amma wanda kalamanmu ba su yi masa daɗi ba, dan Allah ya yi haƙuri. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.